A duniyar matasa, miya da alkhairi karmiya da zamba. Jama'a assalamu alaikum. Shamsiyya Hamza Ibrahim ke farin cikin kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri na matasa a duniyar gizo. Shirin da ke lalubo duk wasu batutuwa ko hanyoyi da matasa ke ta'ammali da kafafen yanar gizo, ila ta hanyar ci gabansu ko akasin haka. To a yau shirin zai duba illar da yaɗa bidiyo ko hoto da bai dace ba ke da shi, musamman idan muka yi la'akari da ɗimbin mutane da ka iya gani cikin ƙanƙanin lokaci da kuma tasirin haka. Wannan kafar sada zumunta tana da illoli da dama, wanda kuma mutane da dama sukan yi tunanin cewa illolin kafar sada zumunta ta ta'allaka ne da samari da yara ko kuma waɗanda suke da ƙananan shekaru. To gaskiya ni a mahanga irin tawa da tunanina shine abin da na fahimta shine wato illar kafar sada zumunta ta shafi kowa da kowa, babba da ƙarami, magidanci da wanda ma ba magidanci ba, malami da mai mulki duka, provided that kana hawa waɗannan kafar sada zumunta to lallai ba abin mamaki bane waɗannan illoli su shafe ka. Na farko, illa ta farko shine wato gurɓata tarbiyya ta yaro ko ta budurwa ko ta mata aure ko ta magidanci. Misali, akwai bayanan da mutum za a ga wasu sun wallafa wanda waɗannan bayanai marasa kyau ne, ko kuma akwai wasu group na mutanen banza wanda wannan group in kaga dama in ka shiga zaka iya ɓoye identity ɗinka ba tare da wani ya sani ba. To kaga babban mutum ko malami ko wanda yake mutumin kirki zai iya shiga ya ce kai na shiga meye waɗannan suke yi. Idan ya shiga, idan waɗannan mutane suka rinjaye shi, kin ga ai an gurɓata tarbiyyarsa. Dama an ce sarkin yawa kuma ya fi sarkin ƙarfi. Sannan kuma na biyu shine abin da ya shafi tarbiyyar ya wato mace ko ɗa namiji. A misali, mata da dama sun lalace ta hanyar kafar sada zumunta. Ma'ana wato saurayi ne zai kira ta yarinya mutum ne kirki, babanta ya mata tarbiyya, ta haɗu da wani mutumin banza a social media yau da gobe yana faɗa mata gaskiya ƙarya a hankali, ya turo mata wannan hotar banza, bidiyon banza, a haka sai ya lalata mata tarbiyya har sai tafi wacce ta je bariki ma. To kaga illar wannan social media yana da ƙarfi, wanda shi illar sama abu ne da zaka daɗe kana yi ana yi ba tare da mutum ya sani. Yusufuddin Yusuf kenan, ƙwararre a fannin kwamfuta ta yanar gizo, a zantawar da na yi da shi. To akan wannan batu na zanta da wata matashiya da saurayinta ya yaudare ta, ya ɗauki bidiyo da hoton tsiraicinta ya kuma yaɗa ga duniya, wanda ya sanadiyar fasa aurenta da aka shirya yi. Na ji babu daɗi kwata-kwata, ban ji daɗin abin a raina ba, sannan abin bai yi daɗi ba, saboda mutum ne ka yarda da shi ya cuce ka, ya maka abin da bai dace ba. Kawai na san shi a matsayin abokin ɗan ajinmu. Sai ranar na fita na je gidan ƙawar mamanmu, sai ya kira ni ya ce min zai zo, sai na ce mai a'a, sai ce wulaƙanci zan mai, sai na ce mishi a'a, sai ce to bari ya zo ya maida ni gida. Sai na ce tau, da ya zo zai maida ni ina cikin ce sauri ya kai gida, kai na ciwo. Sai ce min to ga maganin nan ɗazu shi ma ya sha, in ɗauka na sha. To tun da na sha ban ƙara sani inda nake. Amma ya kika ji bayan fitowar wannan bidiyo da hotuna a fili? Na ji babu daɗi sosai, ban ji daɗi ba kwata-kwata. Kuma ya faɗa miki har kika yadda kika bi shi, ganin ba ku saba sosai ba ta zahiri sai ta kafafen sada zumunta? Cewa ya za mu je mu gaida yayan shi, kawai za mu je mu gaida shi sai ya maida ni gida. So ban ɗauki abin haka zai faru ba. Hajiya Habiba ita ce mahaifiyar wannan budurwa da aka yaɗa hoton bidiyon ta ga duniya ta kafar sada zumunta, wacce kuma ta bayyana takaicinta. Tun abin da ya faru da ita sai ta zama wani reserve, ba ta sakewa, na rasa me ke damunta. To shine sai shekaranta take ce mini wai ai abin da yasa lokacin sai ta ga kamar na gane abin da rayuwarta take ciki, shi yasa. To wai shine sai ya zo bakin gidan ya same ta, wai dan uwan shi ya zo daga South Africa don Allah yana son ganin ta, don yayi ta ganin hotonta na birthday da aka tura a Facebook. Ta ce ni dai kaina ciwo yake, zan je gida. Kin ce kanki na ciwo, to ga magani. To wauta irin na 'ya'yan yau, ta karba sai ta sha. Daga nan bata san abin da duniyar ta take ciki. 'Yan uwana da yawa kuka suke yi, saboda duk wanda ya gani sai a ce to wannan irin daga ina ne.
Yanzu kuma ga barista Rashida Muhammad, masaniya kan shari'a a Najeriya kuma 'yar gwagwarmayar kare hakkin mata, ta yi kira ga iyaye da su sa ido kan 'ya'yansu musamman wajen ilmantar da su illa da amfanin kafafen sada zumunta irin su Facebook, Instagram, Twitter, Snapchat da dai sauransu. Dama mu mata muna da rauni kuma muna da saurin amincewa, muna da amana. To sai yasa yaran in abubuwan ga suka hada, addinin na da karamci, tarbiyyar iyaye ba su jawo yaran su kusa da su sun san me rayuwar su, me fitan su da shigan su. A masanki na uwa ko na uba kina nuna yariyanki ga abubuwan da bai dace da ya mace ba, kuma kina yawan bincikinta, saboda ko yanzu social media wayoyin ga da ake gani yara na gani abubuwa da yawa, kuma iyaye mun yi sakaci ba mu bin binciken yaran mu san cewa da wada suke magana a waya, wani irin fina-finai suke kallo. Ban cewa iyaye ba su iyakan kokarin su, amma an ce in waka ta canza rawa ma canzawa yake. Ba mun sani ba, ɗakin duhu mun shiga ba da fitila ba, ana ta nisa da ba da linkira. Madalla. To kan wannan labari dai jami'an tsaro na ci gaba da tsare da saurayin da ya aikata wannan mummunan laifi mai suna Baffa Tafida da wasu guggun abokansa da aka gano su ma suna yi wa 'yan mata da dama irin wannan muggan dabi'a. To gabaki daya a nan muka kawo ƙarshen shirin da ya mai da hankali kan illan yada hoton batsa ko na tsiraici a kafafen sada zumunta ta yanar gizo. Ni Shamsi Hamza Ibrahim da na shirya shirin ke mana fatan alkhairi, sai mu haɗu a mako na gaba.